Assalamu alaikum, sunana Sirri kamar yadda kuka sani a cikin wannan channel ta mai albarka Adan Zamani TV. Channel ce wadda tana kawo muku abubuwa na fasaha da dabaru na zamani. A cikin darasin namu na mun muku da wani muhimmin sirrin da ba kowa ne ya san shi a WhatsApp ba. To wannan sirrin da mun muku da shi shine yanda zaka ga dukkanin abin da ke cikin WhatsApp naka wanda bai yi ma ba zaka iya goge shi a cikin sauki ba tare da kayi asarar wani abu ba naka wanda baka sani ba zaka iya goge shi. Amma kafin mu shiga cikin darasin namu ne ina roƙon ku in yanzu ne farkon zuwan ku wannan channel taku mai albarka ku daure ku danna mana subscribe, ku danna like, ku danna ƙararrawa tunda zamu kasance da ku a kowane lokaci da zarar mun saki sabon bidiyo. Yanzu zamu tai cikin darasin namu ne insha Allah kamar yadda muka yi muku bayani zamu koma kan fuskar wayar mu kamar haka. To zamu shiga cikin WhatsApp namu zamu yi amfani da wannan WhatsApp din ne yanzu. To in mun shigo cikin fuskar WhatsApp namu to za mu tafi daga nan sama kamar daidai nan haka za ku ga wani ɗigo-ɗigo guda uku ga su na haka, more option kenan a turanci. To za mu shiga kamar haka. To in muka shigo za mu shiga settings namu daidai nan haka. To kamar yadda kuke gani gashi nan daidai nan haka ga yanan storage and data za mu shige shi kamar haka. To kamar yadda kuke gani WhatsApp namu kun ga abin da yake dauke da shi, kun ga abin da WhatsApp namu ya ci da sauransu. To za mu shiga dukkanin wani abin da ke ciki ko ma wane ne turin mu sako abin da ya cin mu waje da wanda bai cin ba komi za mu gani. Za mu shiga kamar haka kamar yadda kuke gani. To da zarar muka shigo dukkanin wani abin da ya ci mamu waje za mu gane shi. Kun ga wannan group family din kun ga abin da ya ci mamu 1.1 MB 1.1 gig ya ci mamu. Wannan shi ya ci mamu 147. kun gani dukkanin duk wani wanda ya tura mu sako ko ma menene za ku ga iya adadin abin da ya ci daga nan kote daga nan haka. To kuma wanda kuke da niyyar gogewa da zaran kuka shiga ciki kamar haka kun gani. To dukkanin wani abu ko da bokal ne ko da saƙo ne an turo ma ko ma menene za ka gan shi duka gabaki ɗaya za ka goge shi. Kun gani kamar haka duka kabdu kun gasu kamar haka kun gane su. To yanzu nan duk wanda bai yi mamu ba za mu shige shi za mu goge shi. Dukkanin wanda bai yi mutuwa zai iya zuwa za mu iya buɗa shi mu ga wani bidiyo ne kamar yadda kuka sani. Da zarar muka riga muka danne zai bamu. In kuma muna son mu goge su duka gabaki daya kun ga kamar haka. In kuma ko dai nawa muke so zamu iya hidda musu makin din, zamu kuma iya yi masa makin duka gabaki ɗayan su. Nan wannan wurin kun gani in ka shigo nan ga yanan ya bada deleting kenan, ga yanan ya bada delete a ƙasa. To wannan shine sirrin da nace zamu sanar da ku a WhatsApp. Muna godiya sosai da sosai daga Sirri Adan Zamani TV. Kar a mance a danna mana subscribe sai mun haɗu a bidiyo namu na gaba insha Allah bi iznillahi. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwan ku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.